za na samu dama. Na sa harai na san ke dole ki so ne ke ma kawai. Taimaka so ki haka sa so ya zama da shi na. Kushiya nake so ki zama, zo ki zama sani na. Na riga da na gane so ya zamto daure. Damuwa ta rayuwa ta ki yada ne shi ne. Masoyiya ke ce, zuciya kin sashi. Na tabbata kalmar so tana jikina ne. Kin san da zamani ya soya sai da zuciya. Ke ce guda na ce tilo bai so ki waiwaya. In ne kiran ki amsa gaba na so ki yo nesa. Sunan ki zan amsa ko kira da na kyasa. Soyayya kin san yadda so yayi zama da ni. Da kin ce zo ka je da masoyi. Kin sani dai da lokaci in so ba ya zo ka ci. Zan so tana da ni, so tana da ni. Dan zan yi furci, zan yi furci. Da za ki zana labarin yadda so yake ya sani. Soyayya ko da kalmar so ta kare ba kina da ni. Sirri na zuciya marhaba ke kina da ni. Kalma guda kaɗai na yi muke in canza zuciyata. Mai san ki dole zai zauce. Na ce kawai guda ke ce, na ce kawai guda ke ce. Na duba dukkan mata ban ga kamar ki ba yarinya. Yarinya ina son ki. Soyayya kai ne zana yi wanka har in fesa turare. Sannan zana so mu zauna ai ta ganin mu a tare. Mu ne za a yi wa baiko har ayyo mana jere. Ga ranar bikin mu mun sanyo kayan mu farare. Kalamai gina rikirkita ne ke ce da mulki ya zuciyata. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi. Kamar yadda kuka sani, jaruma ce a masana'antar Kannywood. Domin samun sababbin shirye-shirye na fadakarwa da nishadantarwa da kuma ilmantarwa, ku hau YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Runi mai waka TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shirye.